كان عارفه يا ابو الحاج محمد محمد 50 ذا ربوتا محمد والله ko asha na ba mai bi Allahu akbar Abubakar dan Fulani
aine za nake kwatanta mutane nake in kana son kayan kirki ba kayan da yake kalar biyar ko goma ba yayi espaya ka je ka debo shi ka kai gida ya zama mai illa ba ni ko me za ka kawo dawo ka dan fulani haji sallau eh imma na mai mahaushi eh duka duna duka duna sauki da rahusa mutunci da mutuntawa sai ni wannan ɗaya nawa da na amarya da na uwar gida da na yaro na to to kowane zana man 20,000 an gama ha yawa dai amma fa amma dole ka ja jama'a to Alhaji Sallau ai mu kowa namu ne ha to ai shimfida fuska ma ai fi shimfida ta ha ko ka tifa ga sa a banza ne sai mutum ya tsalle ba do kanka tifa ya targade ina yana sai ga mutum lafiya sallau amma ga zuciyar na he mutacciya ce wallahi a ina tambaya gurar Allah Alhaji Sallau kana a rashin fili au kana san fili baka ga mu ina san fili ai mu ne Abuja ha kwanan nan da na baiwa mangal na baiwa rahamaniya eh idan ni na ba su kai kan a guri na suka zuba da shi kana huda da manyan mutane irin wannan aiwa kuma nan ai nan shafi guda nan din mangal ya cike shi nan kuma ɗayan shafin din na rahamaniya ne abinda za a yi ina son ga naira 10,011 to a rubuta a bani kati to kullun ko da safe ko da rana idan an zo a 11,011 an gama kuma wannan na sati sati ne 10,011 wannan to shikenan ba wannan dubu sati ne to yawa shi na filin yawa 11,011 kullun to a zo a karba bare ko da safe ko da rana a ayo kuma insha Allah abu ka dan bulani ai ka miƙe yo mu ai ba nawa safe ne ai da ana sako na kayan ma ba suna kafin a sarki an biya kudin su na kusa da nan madi sambo dan naji na ci a waje a je wajen abu ka dan bulani na alƙali road a yo masa order a koru kura suka zo shekaran jiya Allah ba wani to mai Allah ya taimaka ba wani abu ba wani abu ba wani abu ba wani abu to Allah ai kai dole ka ja jama'a gaskiya ne fa sai ta shi fuda fuska mai ya fi shi fuda ta ba haka ne wallahi ta Allah ya taimaka Allah ya taimaka dan Allah ka ji an fato Allah ya bada sa'a amin amin yo mu ai ko ana mu adashin ka za ta Alhaji Sallau a'a yau an zo ba eh za a zuba ni to wani mu duba mu gani 2,500 ne muke zuba wa ko eh 5 kake zuba ka gani ai ko a da shin ka gata Alhaji Sallau ran nan da na ɗebu miya miya ta zaki kawai hin rinka ganin shagon na a gaban ai da sunan ta ebe ta junta ai da tukunya nan ta shiri